Assalamu alaikum, so ku zo mu haɗa yogurt. Na fara da zuba 3 cup na madara, sannan sai na ɗauko ruwa kofi 7 na zuba. So bayan na saka, sai na samu mixer na jujjuya. Bayan na saka kwalto, sannan sai na jujjuya, sannan na tace. Bayan na tace, na ɗauko wannan bucket ɗin 1 liter ne kowanne, na cika shi taf kamar yadda kuke gani. Sannan sai na ɗauko leda na rufe sama. Bayan na saka leda na rufe da murfin, sai muka ajiye shi zuwa gobe. So kamar yadda kuke gani, gashi nan mun barshi sai washe gari tukunna. To washe gari tayi, gashi nan har yogurt ɗinmu ya zama ready kamar yadda kuke gani. Kun gani? Sannan sai na ɗauko wani ɗan kwano haka, na juye yogurt ɗin gaba ɗaya a ciki. Na ɗauko wannan haɗin geron, na ina son sa sosai, ina son sa fiye da yadda nake son furama ni a cikin nono ko yogurt. Sannan sai na ɗauko kwakwa na zuba. Za ki iya ƙara da dry grapes ko ayaba ko kuma dabino. So bayan na gama, gashi nan sai na sassaka a robobin da zan yi amfani da su. So ina masu son koyon yogurt daga farko, ku zo ku shiga class ɗina. Sama da mutum 200 sun yi joining, akan naira 2000 kacal zaki shiga class ɗin nan. Class ɗin nan a Telegram yake, sannan bayani ne dalla-dalla na rubutu da kuma bidiyo kamar yadda kuka gani. Wa'innan promo set ɗinmu ne na turaren wuta akan naira 10,000 kacal. Ga wa'inda yake so, sai ya min magana ta DM.